Alaikum jama'a, a yau na zo muku da wani sabon bidiyo wanda zan nuna muku inda za ku yi downloading din bidiyo a Facebook cikin sauki. Kamar yadda kuka sani cewa akwai so da dama za ga bidiyo a Facebook kana so ka yi downloading din shi amma baya iya downloading. To wannan bidiyon zan nuna muku inda za ka sauke wannan bidiyon na Facebook sannan ka kalle shi ba tare da data ba, ma'ana offline. Farko ina so ku yi subscribing channel ina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na zafafa irin waɗannan su ce ku. Za ka shiga Play Store, za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin, gashi nan video downloader for Facebook, video downloader. So in ka sauke wannan application ɗin sai ka shiga cikin shi, na sa shi a description na bidiyo na, zai link ɗin kana taɓa shi zai kawo ka nan kai tsaye. Za ka shiga cikin application ɗin kamar haka, za ka yi allowing duka permission. So gashi nan sun nuna mana yadda ake amfani da shi. Farko, step na farko, click browse Facebook. Wannan browse Facebook na sama za ka danna shi. Abu na biyu shine go to Facebook official website and click login. Zai kai ka website na Facebook, sai kai login da credential din da kake login, ma'ana username da password ɗinka na Facebook. Sannan suna maka gargadi, kamar suna faɗa maka cewa the website you will login is the Facebook official website. We want to get your password in, ma'ana kakkai tunanin cewa ko za su samu password ɗinka su yaƙi ɗan account ɗinka. Ainihin website na Facebook za su kai ka. Abu na uku shine find and click the video. Then abu na hudu, click download. Za ka nemo, in ka shiga Facebook website ɗin sai ka nemo bidiyon da kake so ka downloading, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi za ka ga download ya fito, sai ka yi downloading. Za mu taɓa browse Facebook farko. To zan sa username da password ɗina na Facebook da nake amfani da shi. Gashi nan na yi login cikin Facebook ɗina. To wannan da kuke gani cikin Facebook ɗina ne. Don haka abu na gaba shine zan nemo bidiyo. In na nemo bidiyo sai na yi downloading ɗin shi. Da za ka nemo bidiyo ga wajen search na. Bari in yi searching bidiyo waƙar Umar M Sharif. Zan sauko ƙasa wajen bidiyoyi, misali zan sauke wannan bidiyon. Sai ka taɓa kan wajen play, gashi nan download option ya fito daga hannun dama, sai ka taɓa. To gashi nan yana download ne shi, ka duba history za ka ga yadda yake tafiya. Kun ga yana downloading 20%, 22, gashi nan. Gashi nan ya gama downloading din shi. Zan iya bude shi ana, zan iya fita kuma na je cikin gallery dina na kalle shi. Ina fata kun gane. Bari in duba cikin bidiyoyi na. Wannan shine cikin bidiyoyi na, zan duba download. Gashi nan wannan shine bidiyon da na sauke yanzu nan. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani za ka yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.